yawa to baba dan Allah da annabi yanzu faɗi waye yake da gaskiya tsakanin ni da shi dan Allah faɗa kai mana za ka ce ni ban fika gaskiya ba ka ji wannan kai kana ta wannan magana kai ne ka faɗa ne ni na ce surprise kamar yadda aka rubuta shi ya za je na faɗa wallahi mu dan kalman kan nan na sai ka faɗa kai ba mu jari surprise ne a wurin surprise ne ba ni ai wannan ni kawai ku tsaya ku ji wannan abu ai ba kawai bane kawai surprise ne kawai na surprise ne kawai karwa ina sauri zan tafi ana neman na office ina sauri zan tafi office baba turancinka ne bai sumar da shi ba asfuran da to na da mun ina ba ina ce kawai faɗa muku gaskiya ne wallahi ya suma sofara din ta sumar da shi sofara din ne ta sumar da shi to ya ka watsa mai ruwa ya tashi sa mai ruwa kai ka sa yau sa mai ruwa ya hakuri tashi